baje ka bani sabati cikin kabar hama na gwangwaje ka min silken dafa'i su har ba ta tashi ba amincin nan mudlagi ya tabbata ya rabbana ga annabirin farta goma shi mai rufa ko ina hannun share dukan hawaye maljau nasirati tamilasam da dai ban ga waninsa ba ina kuma roƙo cikin salatin sashin rafa sahabbai yardar ilahu ta yi musu barwar rufa ba a zuwa sai da su mazaje suka wallafa waliyan Allah karo da su ba dai kauni ba ya tajul asfiya sultanul auliya mai jarbin jauhara cikin kulli kake waya abul abbas katimul wilayatu mun sun kuya da zarar na ambace ka sirri ne ke zuba rawani na kwance kansa in ya zai babbaku shehu khalifa sunusuwa zai je babu ku manyan sadatu gibiri magiyar tajuku amadiyar wawaige akai ba zan yi shi ba aliyul a'azam kana cikin zati mutlaki sharif kamis na sagagi sirrin rai da ciki abu doktor anta kaji masu rabon arziki babana mai salanta mene baka bani ba azal shiga da fitan mu ta dawarin mu fi kulla cikin barhama mun nitse baharul mahid dalal idan sirri ya fashe ilhama ke zuba dalili hujjar mu shehu duk kai ne ya imad imamul hadarat kaulaki nuril bil dabibul arwahu murshidun ya gausul ibada adrikni na sani kana nan baka bar ni ba ya gausul alami na firgita duk munkiri in nuril hayati mai daji mai gari anan basara ke a can ko babban attajiri tattanza sufa yake mene ba shehu ba ka tuna cewa akwai kato ka zama wagili soyayya na kisa da ta kai wani munzali cikakkar kauna tana gusar da dukan hankali rashin daidai da daidai a so ba a ma san su ba da mun ganka da shehu ba su ali kai namu ne mu kulla zumunci a gausu sharadin dai shehu ne baki da fari duka differences mun jingine muradi ɗaya duk na shehu ba zai tozarta ba mai aibata shehu babu mu ba shi dan guji babu amana da mu da shi ba wani agaji mun yanke mu'amala da kowa yin sai kuji duk mai san shehu za na so ba da halinsa ba cikin barhama jura imtihani ya zama jiki mun kaddara banda shehu ba wani mai mallaki ba mai ikon tasarrufi ba barhama ba mai talifai daban-daban a cikin shugaba mai wani kadari da ko wulaya bata san shi ba mai sharafi sarmadi cikin halarar shugaba baka'i ya hadiye fana'i mu ce gaba gausullahi al'azam madubin duk arufai jibaran manyan rijali su baye kashi bai wurin a gada bu shehu taskar duk lutufai latti ko samma ko ba zai rusko shehu ba mai rawanin martaba da alkyabbar lamani kundin sirrin ilahiya gausin zamani tajallin hadaratu mai shiga kowane sha'ani abu isa haɗar fatan ba zan san da waninka ba kai ɗaya ne kabuwa yi komai kama maye ko masu ma'awwali cikin ka suke kewaye jalalal halara ta ka da su kai ɗaya ne tsaye ajalin gira da nafsu zancen bai tashi ba ketowar shehu jazzabar manyan wasilai birjin barhama references ɗin adalai istinbadin ka shehu na ƙaryata jahilai ko mutafannin gaban ka bai wuce kolan ka ba kafin dukan cutar zuciya irin mai kin shehu ba ruwanmu da dan shegiya mun ce ta za mu kare haƙoƙin auliya man adali waliya ko bai inganta ba barkon haske rufa da kai sai babban jiki tekun asarar gausu mamakon arziki goshi
tafiya ma shehu ne da zama ma shehu ne in ka gane shehu ne baka gane ba shehu ne in kai dauka shehu ne ko ya ki dauka shehu ne farko asali shehu ne karshen aiki shehu ne